Ke mace ce da kina fama da matsalan ƙaiƙayin gaba? At times idan yana miki kaikayi sai kin je kin sa ruwan zafi tukuna ki ji relief. Wani sa'in ma idan ƙaiƙayin yayi yawa yana feso miki da kuraje. To ki garzaya ki zo gurin Sayyada Sadiya Haruna. Idan kina ɗaya daga cikin matayen da idan suka sa pants baya lasting, baya 24 hours, farin ruwa yana fita, sannan idan wannan farin ruwan ya fita yana wari, yana karni, yana wani iri, koko idan kin yi jima'i da mijinki idan kika fitar da sperm sai ki ji sperm ɗinki yana wari, to mama na duka infection ne. Idan kina fama da wannan matsalan, ki zo Queen Skin Care mu baki wannan. Wannan da kike kallo shi muke kira da anti-infection tightening solution. Idan kika sha wannan guda 6 ne, duk wani sanyin da ke marinki mama na zaki fisarin shi ki flushing din shi gabaki daya and say bye bye to infection. Tested and trusted. Mun fi 8 years muna sayar da maganin nan. Kwastomomin mu da suke siya sun san kyansa da ingancinsa. Sannan zan iya buga karji in ce miki idan kin siya idan bai miki aiki ba, ki kawo, I promise to refund your money back. Balantane na san ba za ki kawo ba sai dai ki kawo kwastomomi da yan uwa. Wannan kuma insighting zaki. Idan kika yi insighting wannan farin ruwa da dattin da yake gabanki yana abu biyu ne. Yana cleansing din gaba, yana maganin infection, sannan kuma yana tightening. Shi yasa muke kiran shi da anti-infection tightening solution. Wannan warin da gabanki yake kuma ki zo mu baki wannan sabulun ko fari ko ja ko pink. Idan muka baki mama na zaki ji gabanki zai koma yana kamshi ne. Normally gaba yana da nashi kanshin, amma idan ya canza ya fara karnin kifi ya fara karnin wani iri, to akwai matsala, ya kamata ki zo Queen Skin Care ki gyara. Wannan maganin gabaki daya 3 set da na nuna muku babu tsada, is just 8,000 naira. Muna da shi a shago mu na garin Maiduguri, sannan muna da shi a shago mu na garin Kano. Idan kuma ba kwa wannan jawahin guda biyu kuma kuna so ku yi placing din order ku, you can feel free and WhatsApp me direct on WhatsApp with this number to place your order. Number shine 0800 633 03 709. Sai kun zo masoyana, and I love you all. Bye bye.